Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, ina yi wa kowa fata alkhairi. Bayan haka Ubangiji Allah shi biya mu kowa buƙatarsa ta alkhairi. Bayan haka ina neman alfarma, ina roƙon ƴan uwa musulmi duk wanda ya zarci shayin ganawa, don Allah don annabi ba don ne ba don sai su da annabin rahama shi mun subscribe ya taimaka mu yi girman Allah. Don Allah don annabi ba wai don ne ba wai ina isa don Allah don annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wassalam. Matsaloli su warware, amin. Zunubanmu a kankare, amin. Kada a kauce sankare, amin. Fanbase sai kara size, amin. Zalai har a paradise, amin. Ya Allah ka sa ina je shopping, kada a gana a kara price. Allah buɗe mu ma mu huta, amin. Amin summa summa, amin. Wurji na kan da duma na dan Yusuf ruwa buta, amin. Bara mu ku sada sada, amin. Kulli yawmi mu yace Allah, amin. Likila fi quraish, amin. Aniyar kowa ta bishi, jai. Ya kara buɗe hanyar kudaden mu ci gaba da gina gidajen ana sa an zama president villa ya zama resident corruption babu wutan ma bamu agwama today today mai kudi na shallake babes bina kaman kare yin makiyan mu su haukace wani baya so ya ce dan zan sai glk to ana sa kar ya fito kafan golf din shi ta wargaje every year na fasa haji amin da dinga jama babes aji amin zama guru cikin aji amin mama ta samun albarka amin cikin haters din barka amin injin marsan diya ko kakan fannin dan gota kudi in narka ala ba mu mu gongoje amin mu kashe kudi mu farar raje amin mu ci mu koshi mu babbaje amin duk sati ka san waje amin arewa ta mu ce amin ya Allah ka ban mace amin siriri ya fara yar boko ko da yar kasu ce muku amin aure mata uku amin makiyan mu a kurkuku amin show sai rikirkice amin makiyan mu su birkice amin su taka totir din mota su shako birkice Allah ka bani arziki amin mai kudi na jajiki amin motoci na dari amin in aure mu shabiki amin Allah zai kare mu amin corona zai kyale mu amin Allah sa kan su samu musu campaign su ci su share mu Wait, wait, wait.